ashe yawwa sardaunan ba da ka iya mulkin alfarma yawwa za a kara ga rago wani mai bai kalata rago ba mu je DSP mai kishin mu ne al'umman yoba sarauna Ahmad ai lawan sannata ya dawo oyoyo baba oyoyo sanatan mu Ahmad yau ya dawo oyoyo sanatan mu Ahmad yau ya dawo oyoyo sanatan mu jiko na soyayyo oyoyo sanatan mu shi da kansa ko ya janyo oyoyo sanatan mu tun a kotu yake zawo oyoyo sanatan mu gashi yanzu ko ka janyo oyoyo sanatan mu ba gyaɗa kuma ba oyoyo sanatan mu babu hujja kuka kawo oyoyo sanatan mu oyoyo oyoyo sanatan mu oyoyo oyoyo sanatan mu sanata na ya dawo oyoyo sanatan mu Ahmad yau ya dawo oyoyo sanatan mu yan naso sun ju oyoyo sanatan mu kotun mata leko oyoyo sanatan mu sun fara baje ta burma sai mai gurin ya dawo sardaunan bada alkhairi na ka yayi zuwanka SP kasa ta samu sauyi mu je da gwani rabiya ta da kwana wasu sun dora da kansu suka yi ajewa na ce edin san mafanka to wani hanya ya kwana